ko menene wani abu da ake kira ChatGPT? ChatGPT wata sabuwar fasaha ne da aka kirkira wani kamfani mai suna OpenAI ya kirkira domin sauƙaƙe wasu al'amura da yawa da ake shan wahala a kansa. Misali, idan da muna buƙatar wani abubuwa muna son mu yi wani tambaya akan intaneti, za mu hau Google mu searching abubuwan da muke so mu samu amsarsa, sai Google kuma ta bamu wasu bayanai ko kuma wasu link zuwa wasu website da za mu samu bayanai akan wannan al'amari. Amma da zuwan ChatGPT an samu sauyi sosai, wani sabon fasaha da ya zo waɗanda idan ka yi wannan irin tambaya da kake wa Google, instead of ya baka wannan link da zaka je ka samu amsoshin waɗannan abubuwan, da zai rubuta maka amsar ne a rubuce. Kai ba tare da na ɓata lokaci kuma ko na cika ku da surutu menene ChatGPT ba, ina so mu shiga direct da ku mu duba menene ChatGPT kuma ta yaya zaka karu da shi. Saboda haka kamar yadda kuka saba, idan wannan video yana da ke muku yana burge ku yi like da follow kuma ku yi sharing ga al'umma domin su masu karu. Na gode, mu shiga cikin bidiyon domin wannan zaka shiga wani website da ake kiransa openai.com ko kuma ka shiga chat.openai.com/chat. Idan baka taɓa buɗe account da su ba, kana shiga zai baka daman ka buɗe account ɗin. So a nan dai kun ga address ɗin yadda yake shine za ku gani OpenAI. Gashi nan chat.openai.com/chat. Idan baka taɓa amfani da shi ba, zai baka wannan option na kai register. Idan kai register kai login kamar yadda ka saba a kowane website yadda kake register ka shiga ciki. To anan kamar yadda kuka gani ga wasu abubuwa da zaka iya yi, misali sun baka wasu misalan tambayoyi da zaka iya tambaya domin ganin yadda abin yake amfani. Kamar yadda kuka gani, how do I make an HTTP request in JavaScript? Wannan yana amfani ne ga yawanci wanda suke harkan programming na computer. Sannan akwai duk wasu tambayoyi da zaka iya yi mata wanda za ta baka amsa, kamar wanda kuke chatting da mutum. Yanzu wannan shine abubuwan da kamar misalan tambayoyin da zaka iya yi kuma a baka amsa. Amma mu za mu yi namu wani tambayan ne daban. Amma kafin mu je namu, bari muku taɓa muku waɗannan tambayoyi da take amfani da shi. Ka danna wajen send kamar yadda kake chatting a WhatsApp. Dan ka taɓa ka tura, kun ga kamar yadda ta fara mana bayani, ba kamar yadda Google take ba. Google dai baka link ne kawai ka je ka ga me ake nufi da wannan abu nan din. To kamar yadda kuka gani yadda ke bayarwa, amma kamar yadda nake so in faɗa muku, yawanci sai waɗanda suka iya turanci, suka iya rubutu da turanci. Zai iya muku da Hausa amma ba zai baku kamar yadda yawanci turanci ne yake fassarawa da Hausa, yadda ba zai baku ainihin full ma'anan abubuwan ba. Amma idan ka iya turanci, ka iya chatting da turanci, to wani abu zai matuƙar taimaka maka. Kamar da kuke gani ya bamu ma'anan quantum computing. Kamar da kuka gani, quantum computing is a type of computing that uses quantum bits or qubits instead of the classical bits used in traditional computers. To anan bara ku gane me nake nufi ba. Misali yanzu kamar bari ka taɓa wajen kamar chatting yadda zaka yi a WhatsApp ko Facebook chat da sauransu. Bari ku gani. Misali, what is the possible solution to lack of sleep? Ga misali a nan, what is the possible solution, wani irin hanya ne za a iya magance rashin samun bacci? To idan yanzu na danna send, ta ku ga ya fara kawo mana amsa direct. Kun gani kamar wanda kan ke chatting da wani likita ko wani makamancin haka. To kun gani, lack of sleep can have a significant impact on your physical and mental health. So it is important to address the issue if you are not getting enough rest. Here are some possible solutions. To kun ga nan ya kawo mana wani ma'anan wasu hanyoyin da za mu magance wannan rashin bacci. Misali kun gani yace number 1, improve your sleep hygiene. This includes establishing a regular sleep schedule, avoiding stimulants like caffeine and nicotine, creating a comfortable sleep environment, and avoiding avoiding screen before bedtime. To kun ga nan ya kawo mana amsoshi ne har guda 5, hanyoyi guda 5 da zamu magance rashin bacci. To haka idan ka ce misali, how many countries are there in Nigeria? How many cities are there in Nigeria? Misali kun gani yawan birane nawa ne a Najeriya. In ka danna send, to za ta kokari. Okay, kun ga wannan irin wani lokaci yakan bada irin wannan error. Za ka yi danna regenerate ko ka danna edit, ka danna submit again. Idan ka ga ya maka irin wannan error message din, sai ka yi refresh, sai ka jawo ka yi refresh din page din. Idan ka yi refresh din page din,
zai sake dawo daga farko ka ci gaba da tambayoyin da kake so ka yi. Idan ya nuno maka nan gurin sai ka tsaya ka jira shi gama verifying, sai ka danna wannan check mark din, to za ka ga ya buɗe maka ka ci gaba da tambayoyinka. Misali kamar yadda tambayan da na yi, how many cities are there in Nigeria, sai ka sending. To kaga kamar in Google ne zai baka link ne wani website ka je ka duba wanda suka yi bayanin yawan biranen da suke Najeriya, amma a nan zaka ga ya fara baka amsa. To yanzu haka wani lokaci kan dan wannan delay din, kun ga abun amma yana da part ne. Akwai waɗanda suke wanda suke biya, akwai wanda suke biya, kun gane. To a nan gurin kun ga kamar yadda ya fara baku labari, yace as my knowledge cut off of September 2021 there are 774 local government area in Nigeria. Each local government can contain several cities and towns. However, the exact number of cities in Nigeria is difficult to determine as it depends on the definition and criteria used to classify an area as a city. Some estimates suggested that there are over 500 cities in Nigeria. To kun gani yake cewa shi a iliminsa dai zuwa September 2021 ya sa akwai local government guda 774 a Nigeria, sannan kuma kowane local government yana da irin city da yake content, kuma sannan ya danganta ga wani irin ma'ana aka yi wa city. To kun ga yace dai a iya saninsa a takaice dai a kimance za a samu birane sun kai guda 500 a Najeriya. To kun ga kamar irin waɗannan tambayoyi, to wannan kaɗan daga ciki ne, ko kuma in ce introduction ne na muku ɗan gabatarwa ne akan yadda za ku yi amfani da ita wannan chat GPT, sannan kuma zan yi muku cikakken bidiyo akan chat GPT yadda za ku yi amfani da shi, yadda za ku ga yadda za ku mora insha Allah. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na